kashe mu gwamnatin kasar ta sai da mu an kashe mu mun yi kuka ba taimake mu ba gwamnati an kashe dan majalisar da ke kokari a taimake mu an kashe shi an kashe mana yan uwa kuna wa Allah bi a duniyar nan ku taimaka mana ku samu wanda zai taimaka mana ka mana dauki kasar nan ya'yan mu ba mu san inda suke ba yanzu ba mata na ba ya'ya na la ilaha illallah sannan wani an kashe shi a bas an kashe wannan wani aboki na lawai an kashe lalisari shi ne babban aboki na illa lillahi wa inna ilaihi raji'un wayo Allah na mun fadi jama'a mun fadi la ilaha illallah jama'a ba mu da gwamnati jama'a ba mu da gwamnati in kuma da gwamnati ne ta sai da mu ba mu da gwamnati jama'a inda gwamnati ne ta sai da mu ana kashe mu tsakanin mu da Buhari Allah ya isa tsakanin mu da Buhari Allah ya isa Buhari ya ci amanan mu Allah ya isa Allah muna roƙon ka inda Buhari ya jawo mu a cikin bala'i Allah ka jawo shi cikin wutan jahannama Allah ka jawo Buhari cikin wutan jahannama Allah ya isa Buhari ba mu ya mai ba Allah ya isa tsakanin mu da